Rana ta zaɓe in ta zo mu ɗauki abban daga amsar mu. Kuma gidan abban abban dai sai godiya ta bisa dai. Abba ne sabon gwamnan mu. Sai godiya, sai godiya. Abba ne sabon gwamnan mu. Kuma gidan abba. Abban dai. Babu ta baba. Abban dai. Mu kyale ɗan ruwa. Abban dai. Kano muna abba. Abban dai. Halin mutum jari. Abban dai. Dubinsa alkhairi. Abban dai. Babu inkari. Abban dai. Abba dai Yusuf da Kanawa mu ɗauki mai zau. Abban dai. A rana ta zaɓe kar mu bari mu zub da ladan. Abban dai. Mu kyale yan kai. Abban dai. Suna so su karu. Abban dai. Mun sha jikinmu. Abban dai. Sun yaudare mu. Abban dai. Ilahu roƙon mu ka baiwa Abba gwamnan Kano. Abban dai. Mai sauƙi mu samu. Abban dai. Abba za ya dube mu. Abban dai. Mai farar aniya za na kira ku ce da ni.